To a jikin hajiya ne? A jikin hajiya da ciki. Dan yanzu ma na mata allura sai ta kwana ɗaya insha Allah jikin komai zai zama nan. To alhamdulillah likita mun gode sosai. Amma yaushe result yanzu zan tura nas ta je ta amso shi saboda haka ku same ni office. Akwai magana da zamu yi insha Allah. Ke je sai ki amso result a same ni office. Allah shi ba ta. Amin. Ke kuma na sai ba ki zan ba ki kula da hajiya kada a bata ba kuma bari mu je mu ga likita. Okay to ba damu. Sai kun dawo. Malam Musa yana da kyau a yi kokari a magani saboda ka gani awa 12 ko ta idan ta tashi babu wannan magani akwai matsala ka ga yadda muka tsaya ciwo ba mutuwa ba dole sai ka kula da bata magani saboda shi maganin da za mu dora ku a kanta ana bata insha Allah abin da zai samu a daina wallahi dakto kuna iya bakin kokari wani ganin hajiya tana shan magungunan ta a kan lokaci yanzu ma matsalar da aka samu na fita wajen aiki ne ka san abun mu na talaka sai mun fita mun nemo abin da za a ci shi yasa ita kuma nusaiba ita ke kula da hajiya ita kuma ka san ƙarshen shekara ne suna cin wajen zana jarabawa su sai ta ƙarshen shekara. Okay, tana makaranta. Shi yasa aka samu wannan matsala abin ya kai ga. Yanzu abin da nake so da kai gaskiya duk da hakan kafin ka fita yana da kyau maganin da za ta sha na safe a bata. Shi da ranar in ta dawo ko kuma ka baro wurin aiki ka san iyaye fa dole sai ana bi a hankali. Kada ka samu damuwa ba wata damuwa bane da Allah za ta samu sauki kamar yadda muka rubuta a kan mu. Insha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Okay, Nas. Sun gama ko? Okay. To, ga result ɗin ka. Zan rubuta muku magani. Kun gane? Allah magani na kula. Wurin ba shi. Allah ya so. Kamar ma yadda ka gaya min cewa ita kaɗai ta rage muku, a yi ƙoƙari da Allah kula da ita. Ka san albarkar iyaye tana da amfani. Yawa, da Allah daure a nan. Allah ya ce.
Amma dai ga dukkan alamu ba a kai ki makaranta ko? Na dai san iyayenki za su iya kokari don baki tarbiyya amma ba lallai bane ki dauka sun nufa ma kin kan tsaye. Ke dakata malama ba wurin ka na zuba. Na zo ne in ga baba Jummai dalilin mai sa yana ina ne. Ba wuri na kika zo ko man san ko da kika zo kuma bacci take ba ta ma san kina yi ba. Yanzu kuma za ki iya jiran shi a bakin ba. Idan ya zo ta da shi. Kuma sai iyaye sallah ɗauka ne kawai ke bayan. Gaskiya wannan ya ne zan tabbatar mata ni ba ta san ko ni ba ce ba har za ta yi min haka shi kuma Mansur in zan tabbatar mishi da ba zai taɓa zalle min ba. Sannu. Amma alaikum salam. Sannu da zuwa masu. Layya na gan ku haka? Wallahi nusaiba mun je mun samu magungunan amma babu cikon kuɗi. Wallahi nusaiba. Mun yi iya buga-bugar da zani shiga mu hito ni nan na amma wallahi abin ya gani. Amma na fara shawara yanzu da tafi ƙauye na je mu sayar da gona. A'a da Allah. Ni da amma sai ka je ƙauye an wani sai dogo na sannan ka dawo duka how many hours sai sa? Duka fa awon ba zai wuce guda ɗaya ba a ce ba mama a duniya. Ka daina wannan magana. Masur, da Allah bari in dawo gida awu. Yawa ga nan zuwa minti biyu. Insha Allah. Bala, Na to ga. za a wuce. Za a wuce. Zan je na ofis. Wai ina ne nan ban ji mukanta ba. Ba haka nan ma ina cike da Ladi ina. Ban yi ba. Daga ina ne? Ladi da an ba ka jini ciki ba ta da kuma ana buƙatar kuɗi yanzu haka ma tana asibiti. Wato in ba dan wannan ma da wata dan wake. To wata kiri na mutane. Wace soyayya hauka ne wai? Dare nan wani. Ba zan bada ba. Kan me ba zan bada ba. Hajiya ba zan bada kusi ba. Kar ki saki ki bata hukun daga. Na san ki da tausayi. To kar ki bata. Ki rabu da ita. Da ne yake magana. In ba dana hankali ba ta makale ma yaro. Dan iskin yaro sai zo ki zabata mari haka. Haka ake. To ba zan bada ba. Dai nan wani za ku dina. Tashi ki to wannan to. To ba za ki mu. To ni da ka. To Allah ya ba ka. Ai maganin ki kenan ni da ke zama zaki nan gida. Kowa na kallo na cewa ko ana zaki. Ni da biyar wani da wani. Wannan kamar Audu nake gani. Wallahi ni ne Rahama. Rahaman manyan gari. Dama ana ganin ku da rana kamar haka. Ba Audu a shekara da mun da zo nan taka. Ina zuwa nan da cikin rana haka. Wallahi za ni shago ne ina jiran abun hawa. Wallahi ko Rahama na baro shi a asibiti. Wai ki Rahama har yanzu baki janye wannan kudirin naki ba akan Mansur. Bayan kin san yana da wanda zai aura amma kin tsaya kina bata ma kanki lokaci? Audu kenan. Kai ne kawai da shi da shi. Ko bari in je asibiti ga tabbatar man yana can asibiti. Bari in je. Me na kai? Mu tafi ko?
lallai ko yau akwai rikici kenan, bara na kira shi na sanar da shi tun kafin ta je ta same shi. ciwo ya ki ciwo. Salamu alaikum. Hello abokina, ga Rahama nan yanzu. Shi yasa na ce bara na kira ka na faɗa maka. Alhamdulillah. Haba abokina. Me yasa zaka faɗa ma yarinyar nan cewa yana asibiti? Bayan ka za ta iya zuwa wurin nan ta tayar man da hankali. Ko me kake tunani cewa in sai wata ganta? Me kake tunanin zai iya faruwa? Haba abokina. Me haka? Wallahi abokina ba ni na faɗa mata bane, ta ce man ne ta ji labari a cikin layi. Shi yasa yanzu dai shawarar da zan baka shine ka gaggauta barin asibitin nan dan wani lokaci, domin komai zai iya faruwa idan ta fitar da kai a asibiti. To shikenan haka zai abokina. Hello, Irfan. Hello? Ina ji. Ina zuwa da Allah, ina zo. Na tuno let's dina. Shi sun yana fito da shi cikin jakan. A jiki da sauki alhamdulillah. Da Allah tun da ke zo bari in je yanzu in duba ta wannan. Yanzu nan ban. Ya mai jiki? Jiki da sauki. Dama kai nake son to mu je akwai mu to shi ke Allah sana. Ke ina sai Umma, wallahi kaina ne ke ciwo, na kira layin ban da kati cikin wayana shine zan fita bakin hanya in fice da su maganin kaina ke ciwo ne. kin ce za ki sai kati, kin ce kan kina ciwo magani za ki so. Anya na sai ba. Wallahi umma kanki ta baki jikin na ciwo Allah ta. To je ki. Kin da akwai matsala ta ke da wurin zai ɗauki shi gaskiya ya yi. Abin da nake so in gaya wannan dole ne a daina neman kuɗin na siyo magani. Ka ga yadda take a jikinta ko? Saboda haka yana da kyau a nemi kuɗin na a siyo maganin nan. Ƴan awanni ne ya rage mata. Idan ta tashi babu maganin nan akwai matsala wallahi.
Wallahi dakto ka san abun nan hali namu na talaka wallahi ina iya bakin kokari. Na fita na yi iya abin da ya kamata duk wata buga-bugar da zan yi inda na samu kuɗin nan wallahi sun gada. Na rasa ma ya zan yi kuma ka san sana'ar nan ta mu yadda take. Karbi so nake yanzu nan ka rubuta wa matarka Khadija saki 3. Na rantse da zatin Allah duk dan da ya taba min saniya na rantse da Allah sai na kaddaman mai don ubanka ka burma. Ke bewar Allah me ya hada ki da mijina yau ranar girki na? Ke sakarai banza baki san sallah ake yi ba? Ke takla me haka? Maza ki wuce ki tafi gidanku zan zo yar wahala. Ba inda zani zauna daram a cikin gidan nan. To maza ban nan waje. Yanzu wannan dan alaji ne? To sai ma kuwa. Da dama jahilai sun rabu, akwai jahili murakkabi, akwai basidi wanda bai san biyun ba ta san shi ba. Kaga in har kana so ka samu kaina a cikin gidan nan, to sai ka fa koyi wannan ballaga zai. Ki je ki gaya wa malaminki ku sake sabon shiri. Lafiya na ganku asibiti yanzu haka? Dauran aure muka. To uwar ka muka kawo. Nace uwar ka muka kawo. Ga ta na a kwance. Allah shi gafarta malam. Kuta ni auren nan ba na so ya yi shi. Je ki kawo mana abinci. Ban girka ba. Wallahi a daɗe ana yi sai gaskiya kuma tusa ba ta taɓa hura wuta. Wannan wulaƙantaccen yariyar matsiyaciya tana police station. Ko batan wata bai taɓa yi. Zargina ma kake kenan. Ko batan wata? Zargi. Bifiyo bara in sake tura maka abin da ke faruwa. Aure fa da zargi ba su haɗuwa. Dan Allah tambaya nake, wannan bawan Allah nake tambaya. Na mutsu na ganshi ne saboda na ga yayi ko bai ba sai mun canza shi. Na danka miki gaba ɗaya akalan rayuwa. Ki je ni duk inda kike so. Ba ni da sauran zabi. Duk inda kika je ni nan ci hanyar da zan bi. Gaskiya ƙawata wannan gayan haɗaɗɗe ne. Amma shi kogon zuciya yakan kasance tare da abin da aka ajiye masa a ciki na har abada. The rain is descending from the sky while the aeroplane is ascending from the earth. Treating a human being with respect is more than valuable than to feed an animal. Kalami hujja. Ni fa na gaya ma ban da wata matsala. Ni fa na gaji da wannan rainin wayan nan. In yi ne ba ki yi ki fito ki min bayani mana. Na gode wa Allah da kai da kanka ka fahimci cewa babu sauran son ka a zuciya. Duk wani kalan kisisi na da zan yi da makirci domin a manya so ne na san shi. Wani irin mummunan abu kuma amma gaskiya wani wanda ke rubuya da ba. Kai kuma malam haka ake yi. Yarinya ta ce ma ba ta lafiya ko ka bi ta da faɗa sai faɗa kake kai mata? Kai ko ba za ka gane ba. Yarinya ce akwai ban haushi wallahi. Kawai dai idan za a gyara
idan ko ba haka ba kana zaune wani zai zo kwace maka da garin zuciya ka tafi ai ko wallahi sai dai mu rasa ni da shi dan kashe shi zan. Kalami Hujja. He's a key player. He's a player. He's a real player. He had the whole center and back defending. No such a woman or no such a girl surviving from his side. Kalami Hujja. Gaskiya dole ki shiga cikin rudani. Amma shawara idan baki ita ce. Ki bi zaɓin mahaifinki. Ce kika ba shi dama ya zaɓa miki wanda zuciyarsa take so. Tunda kin ga an ce idan so cuta ne. To hakuri ma maganin sa. Amma ba abu ne mai sauki na manta da wanda nake so ba. Wallahi gaba ɗaya kaina ne ya kulle. Anya kuwa? Domin ku soyayya da aka kira kan wanda ne. Na rushe wannan shawara. Yaro da yaro ne suka. Ki faɗa min gaskiya dan kiransa zan yi in tambaye shi kafin mu sai take wajensa. Kwanaki ne muka haɗu da shi a joint. Shi ne nake so mu ƙara haɗuwa. Ka sa ido kawai kaga aikin zan yi mana mu je mu kwashi gara. To yanzu da uwar ranar ina za mu kai ta. Ahir ɗinki Amira, kar ki sake zuciyarki ta raya ni. Ke, bari ma in tabbatar miki, har kashe mutum zan iya yi. He said a trap, but he's always been a human being. He said a trap, but he always tried to be a treachery. He said a trap, but never missing a premises. While the old ladies never escape his trap, while the old lady never escape from his side. Kalami Hujja. Ko dai kana tsoro kada budurwarka ta gamma ni. A cikin jami'ai ban taɓa ganin shi hanya. Ario Block TV brought you a big blockbuster movie on the web series Kalami Hujja. Kalami Hujja, executive producer Ario Block Media, producer Adam Lorey, and directed by Amin Lawar Arahus 747, the young and the best director on the block. Kalami Hujja. Kaga da ka mara, ka banni da wannan mara mutuncin. Wallahi sai na koya ma hankali. Ka zo kake ta jiba shi da wannan munanan kalaman. Wannan wani irin auka ne zaka zo ka shaƙe ni. Kana faɗan mu da ban sai kalaman wanda ban ma sani. This movie will come to you on every Wednesday, 8 p.m. Kalami Hujja. Stay tuned and watch Kalami Hujja.